yanzu zamu gwada mu gani idan mu tabbatar da zai bamu abin da muke so. Abun Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake hadewa a cikin wannan tasha ta MJarvisTech. A wannan karan zamu kawo muku wani circuit ne mai muhimmanci. Ba kowanne circuit bane illa motion control switch circuit. Shi wannan circuit din za ku samu diagram din shi a ƙarshen bidiyon mu. Kuma ka kumanta ku danna mana like da subscribe. Wannan kamar yanda kuke gani shine circuit din. So yanda shi wannan circuit din yake aiki shine da zaran an samu gittawan wani abu IR transmitter which is wannan kenan zai ga wannan abin so signal din zai dawo ma IR detector so anan wajen output na LM358 IC which is pin 1 zai zama high idan ya zama high zai tura clock pulses zuwa pin 14 na 4017 IC so pin 2 na 4017 IC an yi connecting din shi ne the base terminal na BC547 transistor. So da zara an samu wannan clock pulses din transistor zai kunna kanshi da ya kunna kanshi za a samu current da zai yi flowing daga collector zuwa emitter so relay zai zama energized sai fitilla ta kawo kenan ko wani dai abu da ka juna a cikin relay din. So again anan abin da yake kara faruwa kenan da zaran ka sake gitta wani abu again IR transmitter za ta gani sai signal din ya dawo ma IR detector sai output na LM358 IC ya tura clock pulses zuwa pin 14 na 4017 IC. So anan wajen abin da yake faruwa shine za a samu change na current state a pin 2 which is one of the output kenan na 4017 IC za a samu change na current state so relay anan wajen zai kashe kanshi so okay transistor zan ce anan wajen zai kashe kanshi sai relay ya zama disenergized. So abin da yake faruwa kenan yanzu bari mu muku bayanin yanda circuit din yake aiki a zahiri don ku gani. So anan wajen kamar yanda kuke gani na yi amfani da wannan charger again na sake canza wa in sa abubuwa daga cikin charger ne saboda ina buƙatar 9 voltage saboda in yi powering din wannan shi circuit din da na sarrafa. To kuma ba dan ma wannan ba kawai ina da buƙatar in using AC saboda zai zama na always ina buƙatar yi min switching amma idan na ce zan yi amfani da battery zai zama na sai na yi charge wannan shine dalili. So yanzu zamu jona don ku gani. Okay to kamar yanda kuke gani na yi amfani da 5 watt led bulb saboda switching na yi amfani da 5 watt yanzu zan yi connecting din bulb din to AC. Okay yanzu kamar yanda kuke gani zamu jona shi bulb din to AC yanzu mun riga da mun jona yanzu saura shi circuit din shi ma zamu ba shi wuta yanzu kamar yanda kuke gani ga danja nan ta kawo alamu mun ba circuit din mu wuta kenan yanzu zamu gwada mu gani idan mu tabbatar da zai bamu abin da muke so. Abun gunin sha'awa kamar yanda kuke gani da zaran na gitta hannu zai kawo haka zalika da zaran na ƙara gittawa zai ɗauki kamar yanda dai kuke gani bayanin yana kunci lafiya lau kamar kuma yanda kuka sani muna iya increasing ɗin zan ci saboda ba ni da cikakken space ke sa ni amfani da mai bias ya range ɗin shi haka amma muna iya increasing range ɗin shi ya zama long range kamar at least 30 cm za mu iya increasing ɗin shi zuwa 30 cm ta hanyar shi ita wannan potentiometer ta nan prima resistance idan muka samu spin driver muka murɗa za mu iya increase range ɗin shi to amma yanzu ba space. Okay to kai yanzu kamar yanda kuke gani wannan shine circuit diagram din mu na motion control switch circuit idan muka duba za mu ga yanzu muna da IR transmitter muna da IR receiver which is IR detector muna da LM358 IC muna da 10k port which is trimmer resistor muna da 1000 microfarad CD4017 IC 220 ohms green LED red LED
muna da 12 volt relay sannan ga led bulb din again kuma muna da BC547 transistor which is yana acting as a switch anan wajen kenan.